Toffa mai sauraro, Dauda Kahutu Rarara ya faɗi asalin cikakken dalilin da ya sa ya bar tafiyar ADP ta Sha'aban Sharaɗa, ya kuma yi linƙaya ya koma jam'iyyar APC wurin Nasir Yusuf Gawuna. Amma mai sauraro, kafin ka kai ga sauraron wannan rahoto da muka kawo maka mai albarka, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan channel tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, kana daga bisani sai ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar zuwa isowa ga shirye-shiryen da zarar mun daura. To mai sauraro, yanzu dai kai tsaye za mu tafi kan al'amarin gadan-gadan. Sannan mai sauraro, muna da ƙarin roƙo a gare ka, idan har ka saurari wannan rahoto da muka kawo maka, da ka danna wa wannan bidiyo alamar liking, domin hakan zai ƙara ba da bidiyon dama domin ya watsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Tofa mai sauraro, idan har mai sauraro ya kasance mabocin bibiyar wannan siyasa ce ta jihar Kano, to fa mai sauraro tabbas zai tsaya ya lura da wani abu guda ɗaya. Wannan al'amari ba komai bane face cewa da fari Dauda Kahutu Rarara a farin tafiyar wannan siyasa, a yayin da yake jam'iyyar APC, sai ilin kaya bisa ga wata karamar matsala da suka samu da gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduji, sannan kuma ya bar jam'iyyar ta APC a matakin jiha, wanda a sama ne kawai yake tallatawa dan siyasarsa wato Bola Ahmad Tinubu, wanda ya zama na cewa shi dan APC ne amma a matakin ƙasa ba a matakin jiha ba, wanda a jihar ta Kano kuma ya zaɓi da ya ci gaba da marawa Sha'aban Sharaɗa baya a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wanda hakan tabbas fa mai sauraro bai yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduji daɗi ba a wannan lokaci, wanda har sai da aka ci gaba da yaɗa jita-jita na gaskiya da na ƙarya kan wannan lamari, wanda wasu ke cewa ma Dr. Abdullahi Umar Gandujan ya yi faɗi cewa zai rushewa Rarara gidan nasa, wanda har sai da Rarara ya fito social media ya kuma ƙaryata wannan batu. To mai sauraro, a wannan kuma karan bayan gabatowa da zaben shugabancin ƙasa da ya yi, wato ana gobe za a yi zaben shugabancin ƙasa, wanda Bola Ahmad Tinubu ya lashe, ne muka ga wani al'amari sabo, inda a gurin kamfen Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka haɗu da Dauda Kahutu Rarara kuma suka shirya, wanda daga nan ne kuma yi tsalle ya koma asalin gidansa na da, ya koma jam'iyyar ta APC, wanda kuma muka ga ya ci gaba da tallata Nasir Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Kano. Sai dai kuma mai sauraro, babu wani alama ko wani batu da yake nuni da cewa Sha'aban Sharaɗa da Dauda Kahutu Rarara sun samu wata matsala da har zai sa ya basa ba tare da wani dalili ba, ko dan kawai sun shirya da gwamnan jihar Kano, tunda ai dama ba gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Gandujan ne dan takarar ba. Sai dai kuma mai sauraro, abin ya matukar bawa mutane mamaki, ganin cewa ya ci gaba da tallata Nasir Yusuf Gawuna a matsayin dan takarar gwamnan jihar Kano, wanda shi kuma Dr. Sha'aban Sharaɗan ba mu ji wani lamari daga gare shi ko na samun matsala ko wata magana da ta kama da haka ba. Sai dai fa mai sauraro, gidan jaridar na DCL suka wallafa a shafinsu cewa yayin da aka nuno su suna yi wa Dauda Kahutu Rararan tambaya, inda suke tambayar sa menene dalilin da yasa ya bar tafiyar Sha'aban Sharaɗa ya kuma tsalle ya dawo tafiyar Nasir Yusuf Gawuna, wanda abin da ya faɗa tabbas ya ba wa mutane mamaki, inda ya kada baki ya ce a fari ya zatin cewa Sha'aban Sharaɗa dan takarar gwamna ne kuma yana takararsa ne da gaske, sai daga bisani ya fuskanci cewa gaba ɗaya Sha'aban Sharaɗan ma wasa yake yi, ba takara yake yi da gaske ba. Wannan tana daga cikin manyan dalilan da yasa ya bar tafiyar tasa. Sai dai fa mai sauraro, mutane da dama sun yi raddi kan wannan batu, inda wasu ke ganin cewa kawai butulci ne ya rasa inda zai kwashe ya naɗe tabarmar kunyarsa ne yake mai wannan maganganu kuma ya faɗi hakan. Sai dai mai sauraro, kawo yanzu ba mu samu wani raddi daga Sha'aban Sharaɗan ba, wanda shi bai face komai kan wannan batu ba. Amma mai sauraro, kai menene ra'ayinka kan wannan al'amari? Sannan ma da comment section, kuma muna roƙon ku da ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu da kulla alaka da mu ta hanyar danna mana subscribe bayan an gama kallon wannan bidiyo. Mun gode.